ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku haɗa da ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da za mu ɗaura zaɓen shi. Ya dan mu zo in taimaka ma. Ni? To miskine ne ni? Antu Zulaziya ce tace kana cikin ukuba. Ni ya haɗa wani faɗa maka ina cikin hukuma sai ka ce da za a je ba a wuta? To ga ta nan tambaye ta kaji. Ke ni zaki makarya ki ce ina cikin hukuma. Sannan kuma ya dan mu za mu baka jari. Ko ba ni da abin da nake zan yi ne? Shin ka ko ga motar da muka shigo da ita anan? Korinti mai mota an taho gurin matsiyaci dan iska za a gwada mai ƙarfin arziki a wulakanta ni ko? A'a ya dan mu kuɗi muka haɗo za mu baka. Kun haɗo 300 ku zo ku bani ku kyautar ya ko? Sannan kuma idan muka baka kuɗin nan duk abin da zaka yi sai ka gaya Malam Zaidu. Lalla ka daina shimfiɗa mu wasu ƙa'idodin ƙarya. Malam Zaidu ga masa ko nawa muka haɗo za mu bashi. 500 muka haɗa. Ana so. Ya dan kwambo. Na'am. Ya dan kwambo. Na'am. So nawa na kira ka? To biyu. Miliyan 1 fa muka ce za mu baka. Bana so. Shin wai nawa kake so a haɗa ma? Ku haɗa min ko miliyan 6 ne miliyan 2 kenan. Miliyan 6? Hadda doriya ma. Wallahi mun fasa. Nan da kwana kaɗan wallahi na sai ku. 0